kin ga wannan style ne mai kyau fa ka amma fa ya burge ni oba nake ga ni ya ke ganshi ba kyau ba mai ba kyau kuma kima kalla mana just this once me yayi kyau fa wallahi kyau sosai nake kuma ka azo a kan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una me kake nuna mata me kuke gani a waya wa'azi yanzu lantana kina yar aiki kin fara kilewa kin fara sa hoda shine